Assalamu alaikum al'ummar Najeriya da jiha ta Borno. Sako ne zan mika ga al'umma na duniya gaba daya. Dan Allah dan Annabi dan kasuwar Najeriya musamman na jihar mu ta Borno, ina za ku je da kuɗi ne? Ana mutuwa da kuɗi ne? Ko ina Karuna ya mutu da kuɗi ne? Amma yau gashi kayan masarufi ya zama abun sai gidan wane da wane. Kayan masarufi komai ya yi tsada, ku kawo abinci ku tara a sito, me za ku yi da shi? In ka tara kuɗin ina za ka je da shi? Dan Allah ku yafe su, gwamnan adalci ka shiga tsakaninmu da 'yan kasuwa. Sannan kuɗin da ka bayar na 'yan kasuwa ku yafe su, ka bi diddigin wannan kuɗin ina suke nema su karkata akalansu da shi. Dan Allah dan Annabi shine sakonmu, kuma mun san zai ishe gwamna na talakawa ƙadimin goma in Allah ya so ya yarda. To mu talakawa suna gana mana azaba, duk da mun san akwai jarraba na ubangiji, amma akwai laifin 'yan kasuwa, kuma ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati ta hukunta shi. A shiga tsakaninmu da su, wai mutane za su haɗa kansu 'yan kasuwan na rukunin su, sai mutum 10 su haɗa su kawo shi abinci kamar tirela 20 sai su ajiye shi a sito don mugunta, sai mutum ɗaya ya sayar sannan a ƙara ciro na ɗaya ma ya ƙara sayarwa, a ƙara ciro na ɗaya sannan ɗaya ma ya sayar. To gidan bangura ku je da kuɗi ne, me za ku da kuɗi ne? Sannan kuma akan 'yan kasuwa, kuɗin da ka bayar professor na 'yan kasuwa, billahi lazi ka shiga tsakaninmu da shugabannin da ka ba su wannan kuɗin, wallahi tallahi akwai matsala, mu dole mu faɗa.